Labari da ɗumi-ɗumi: Isra'ila ta miƙa wuya tana neman sulhu da ƙasar Iran. Wannan neman sulhun ya biyo bayan wani mai ba da shawara na soja daga Iran ya bayyana cewa ƙasar tana shirin shiga yaƙi na ƙarshe da Isra'ila. Iran na iya harba makamai masu linzami daga cikin ƙarƙashin ƙasa ba tare da yin amfani da wata fasaha ba wajen harba wannan makaman. Idan Isra'ila ta yi kuskuren sake kai hari Iran, tabbas martanin Iran zai zama kafa hujja na ƙarshe ga duk wata ƙasa mai shirin kai wa Iran hari, in ji babban mashawarcin tsaro na Iran. Mai ba da shawara na sojan ƙasar Iran ya bayyana cewa Iran na shirin yin yaƙin ƙarshe da Isra'ila. Ba ma cikin yarjejeniyar tsagaita wuta, amma muna cikin matakin yaƙi wanda za a iya katsewa a kowane lokaci, kuma yaƙin da ke tafe shine zai ƙayyade farashin wannan rikici. Karon farko dai ƙasar Iran ta ƙera injin gas na MGT-75 P-Class, inda ta zama ƙasa ta 7 a duniya da ta samar da irin wannan fasaha. Ku ci gaba da bibiyan tashar mu mai albarka domin sanin dukkanin abubuwan da ke faruwa a faɗin duniya. Kunnen kanawa taku ce. Idan wannan karan shine karanku na farko, ku daure ku danna mana alamar subscribe, comment, like and share domin samun abubuwan da za mu kawo muku a kowace rana da ma sauran shirye-shiryen kunnen kanawa.